kasuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba. Kuka ba ita izar so duk kaiminta kuma ba ta buya ba daɗin so furcin alkhairi wani ba zai cutu ba mai so baya duban isa in ba shi zai ba isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Shi zai kone izar so wata baiwa ne kare kai kuma daidai ne rike amana kuma hali ne akasin haka kuma laifi ne iza ka saita ne izar kuɗi da izar mulki ba su kai izar so ba. Come on.